al-imam Abu Dawud Allah mai rahama yana cewa ya kawo hadisi duk da a cikin isnadin hadisin da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man da ila asabiyya, baya tare da mu duk wanda ya kira na bangaranci. A nan wuraren shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da faɗin Allah ta'ala da Allah yake ya ayyuhan nas, yake ya ku mutane inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, Allah ke lalle mun halicce ku daga namiji ne da mace, shine aka ce annabi Adam da Hawwa, sai Allah yake waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai Allah yake sai sanya mu a matsayin nasabobi da ɓangarori da ƙabilu domin me, domin mu san juna. Sai Allah yake inna akramakum indallahi atqakum, lalle mafifikinku a wurin Allah su ne waɗanda suka fi ku tsoron Allah. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah masani ne kuma mai ba ku labari dangane da ababen da suke faruwa. To a nan wuraren saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore wannan ƙabaliya ɗin, ƙabilanci da unsuriya ɗin nan, ganin fifiko ko kuma asabiya ganin fifiko, wannan ɓangaren sun fi wannan a fifiko, ko kuma jahawiya ganin ɓangaren nan sun yi ɓangaren nan. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura ma Usama bin Zaid Fatima bint Qais, wanda kowa ya san Fatima bint Qais balarabiya ke kuma baƙuraishiya ke. Haka shi kan shi Zaid bin Sabit, wanda ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura mishi Zainab binti Jahash, wanda kowa ya san Zainab balarabiya ce. Haka ma Bilal an aura mai auren Zuhuriya, in ba yawa Zuhuriya, wanda ita kuma ‘yar uwa ke ga Abdurrahman bin Aus, Abdurrahman bin Auf kai, wanda yana ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi albishir da aljanna, babban attajirin nan mai kuɗi. To saboda haka mu gane yayan uwa masu albarka, a musulunci haramun ne nuna ƙabilanci ko ɓangaranci. Mi'iyar guda ɗaya ne, sikeli guda ɗaya ne, shine tsoron Allah da kyawawan ayyuka. To amma daga cikin hanyoyi da turawa suke amfani da su wurin farraga al'ummanmu su ne a ga sun kawo ƙabilanci. Duk wanda ya san ababen da ke wakana a cikin ƙasashen duniya, babu abin da ke farraga al'umma sama da a kawo musu wannan ƙabilancin. A nan wuraren yayin uwa masu albarka, idan muka duba al'ummar Sudan, mun san daga cikin abubuwan da suka tada fitina sosai akwai wannan ƙabilancin. Daga mutanen ƙabilar Huti da Hutsi ɗin nan na Ruwanda, daga cikin ababuwan da suka haddasa wannan fitina ɗin da kashe-kashe da yaƙe-yaƙen nan, dukkaninsu wannan ƙabilancin. Ya al'ummar Najeriya, wallahi mu tsaya mu shiga taitayinmu, kada mu yadda waɗansu su zo su raba mu, kada mu yadda a kawo mana ƙabilanci a cikin al'ummarmu. Babu laifi, ba laifi ba ne ba yau dan ka zo ka buɗe ƙungiyar Hausawa wanda za ta kare muradan Hausawa, za ta kawo ci gaba da Hausawa da zaman lafiya ga Hausawa, duk wannan ba laifi ba ne ba. Menene matsala? Shine ƙungiyanci, a nuna dukkan wani wanda ba Bahaushe ba kaza ne, to na an shiga matsala. Haka ma ba laifi ba ne buɗe ƙungiyar Fulani ba, kare muradansu da zaluntar da ake musu duk ba laifi ba ne ba, amma ka nuna in ba